malikal mulki rabu kalikal kalki wanda bai da shariki Allah ka mun dauki na cira darajar masoyinka ka rado salatanka kun annabun dukka alai sahabu duka auliya dukka sanya su manyan masoya ne kamar su shehu tijjani sai gausu zamani shek muhammadu tsani jirgin fitan bayan Allah shana abul fatahi suna adan zati lahuti na suti babul muqamati labbaiki maulati da ganin kikin zarce girma maulati na binta dai mai farar tuta sutura ga matsiraita tuna ki ya huta inda ana maganar girma Fadima iyaka ce ita dai azima ce sokar biyayye ce gaskiya guda ɗaya ce kai rabbu sarki ne dukkan agawanu bayi ne malam ka dai gane siffar ka suna ne sunan nawa ne bari in sako sadar amsa sunan batula ne hakuri siffar Allah sunna da farilla na ce adan Allah sitirar halittu ce mu sani duniya da lahira na Fadima Zara mai Madina mai Misira a yabonki ne damara na kuna kan kaunar saida bana gudun kauri samu cikar buri sansani na alkhairi mai rushe duk sharri yar Khadija bintu Rasulallah sajida adon ruhi sirri na Allahu soka ga miftahu mu akan ki ba sulhu maganar guda ɗaya ce ka rike ta mu so ka labudda mama ayyi mun shaida dan isa ta Mahmuda in ta rera kasida sanda duk na dau biro zanyo ji mun da hannunki dan isar mahaifinki dan Khadija umminki dan Aliyu angonki kan kakki mun dan Allah na rangwaba umma yunwa ka saloma doki da ingarma maganin ruwa lema na kasa gane me ya saka wasu ba su kaunarki sun rena girmanki ba su sallamar rinki sun cutar da 'ya'yanki a kula da kyau suke da isa a ran yawmul mahshar suke rabon kausar su an ka ba tutar suke da aljannar to ashe ko wanda ya kyale su sunansa banza ne kai ko bawane ne ko da aboki ne in zara yawa ne ko rabbu bai karbar uzurin makiyinki wallahi jasadi adon ruhi zancen musahihi billahi billahi girman batulu ake magana yan uwa ku ban tension ku zo mu sha action yau babu demotion a san zara ba option dolan halitta kaf ta zube a gaban ki in siya mai kyau da alkunya na masu tarbiyya wacce ba ta jayayya matar imamu aliyu maza ummul bariya ce nurul madalsam ce ruhin matattu ce samuwar ibadu ce kowa ya ji mu da kyau ya sani sunan mu bayanta mu ne mawakanta masu yin kasidunta hadiman gidan binta mu da santa ne aka kage mu haka mun ka zo yaro a batunta ba ƙoro ɗaya ya wuce zero turi fa sai baro wanda zarawa aka wa aure a fadar ilahiya ai babu duk duniya amma dai na jayayya waiwaye adan tafiya wanda zarawa Allah ya ce in ka so ta kaso shi in ka bar ta ka bar shi bindiga da harsashi kan adam makomar shi gwargwadon abin da ka aikata gwargwadon makomarka wa ya zo da albarka banda mai garin makka wa ke rabon warka inda zara ba mu shiga kunci za mu samu sassauci wa zo da adalci wa ya zo da sufanci wa rushe ha'inci ba a
fushi da nufin Allah duk abin da ya yi maka. In kai haka ka halaka, kana kayi mai shirka, ana buɗe sirrinka. Dubi duk isar Sayyada Maryam gaban umma baiwa ce, ita ɗin akila ce, sannan azima ce, garkuwar mu Fadima ce. Kukan da na yi a kanki Batulu ban san iyaka ba, ban daina laifi ba, ban fasa tuba ba, ba dan halina ba. Sayyada a ƙara mana dafa'i da sharrin magautanmu, a gaba da bayanmu, dama da hauninmu, dan ɗa imamu. Ko aljani ko ɗan adam in ya zaburo ya tsaya, ya umma na yi bara, da da ƙara ban fikira, sannan ki mun sutura. In dai da numfashi a jikinmu ƙaryar magautanki, su hana mu beganki, da zaba da sulluki, min alhaƙi bil haƙi. Ka duba munin aikinmu mu ajizawa ne, kuma masu laifi ne, da yawan mu yara ne, amma masoya ne. Mu ci arzikin soyayyan nan dan isar ki madaniya, nan na so na sa aya a yabanki madaniya, ba na nufin gajiya. A yaban Batulu nake tafiya, ƙara bani sabbati, rabbu ƙara sallati, kun sahibul wakati, alihi sahabbati. Kar ku manta sunan mai waken Nasir na Sidi nake, Nasir na Sidi nake, kuma mai Batulu nake. Mu Fadimawa ne, mu Fadimawa ne, ku sani mu Fadimawa ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulallah. La ilaha illallah, Allah Muhammadur Rasulallah. Nana